Fadima ni banda kamar ki. Ummun Zainaba Fadima ni banda kamar ki. Farko Allahu nasa rabbul izzati, banda maryabo na raira shi daki da na batulu ne a san kikimin dauki, kimin haka dan sayyidina Ali Sadauki. Ummun Zainaba ninka salatika ga annabi mai kyan hali, ahali ka sa sahabbai masoyan adali, waliyai sun so a so suna san adali. Allah da sharif mai Fadima ya ba ma'aiki. Ummun Zainaba Fadima ni banda kamar ki. Fadima ni banda kamar ki cikin zuciya, a bar duba na a rayuwa zinariya. Ke ce wacce ne na soya ma'asumiya, dan sai da Zainaba gani bani masauki. Ummun Zainaba ina so in zarce masoya kaunarki, ya zama na ni kadai nake shaukin sanki, mun haka dan hubbu na biyu ahalinki, ba dan halina ba ya ga ma'aiki. Ummun Zainaba Fadima ni banda kamar ki. Sai da Fadima diyar na Khadija ce, zaujati Ali mai kyan dabi'u ita ce, akan ta batuli ne kawai na ma haukace. Fadima karki bar ni aljannar ta kuce. Ummun Zainaba Ummun Zainaba dan kuma ka zo duniya, ga mu cikin musulunci hanyar gaskiya. Duk wanda ya bi ku ko babu shi ba shan wuya, Fadima diyar ma'aikinmu ya ba Quraishiya. Ummun Zainaba Fadima ni banda kamar ki. Azima ya mu'azzama ke ce shamsiya, kina da karamci da tausayi ba Quraishiya. An shafe masu tantama kanku waliya, fitilar ruhi san ku kawai shine arziki. Ummun Zainaba Kurrata aini sidiya Zara Fadima, hanyar samun rasuli ce ko ya ma'azzama. Sanyi na idaniyar rasulu mun sallama, tun kahona ne da ke nake da arziki. Ummun Zainaba Fadima ni banda kamar ki. Uwa ga sharifai ke ce ta gaban hankali, lale marhaba nake gare ki yar munzali. Duk wanda ya so ki ya so ma'aiki adali, shukuran lillahi Allah da ya bar ni da sanku. Ummun Zainaba Fadima Zara zahiri yagon annabi, buyan ki shuru kawai ake ayi laddabi. Daga bangoshin rasulu ni na miki laddabi, a gare ki na kara na da ga ma'aiki. Ummun Zainaba Fadima ni banda kamar ki. Sarki abba jinjina na gidan umma ne, masu abar rabo abba jinjina namu ne. Sharin mai Fadima abba ne muridinka ne, halifa zakin Fadima ni mabiyinku ne. Ummun Zainaba Ummun Zainaba Fadima ni banda kamar